uwa barkamu da sake saduwa cikin sabon darasin. Yan darasin mu na yau shine zan nuna mana waɗansu application guda biyu wanda mutane da yawa ko da ka basu labari za su yi mamaki, za su ce abun ba zai yiwu ba. Har sai mutum ya sa a wayarsa sannan kuma ya gwada, shi ne ya tabbatar da wannan application din suna da abubuwa muhimmai wanda kuma ko da ka ba wani labari ba zai da wannan abun ba har sai shi ma ya gwada a cikin wayarsa. Saboda haka waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Siyudi Ahmad Keke. Ina gabatar muku da channel ɗina mai suna Keke Techtube, wadda ta yi fice wajen koyar da kimiyya da yaren Hausa, waya da kwamfuta. Mu ci gaba da rasu muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana lakin, sannan ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da dukkan chatting da kake yi. Nagode. Farko zan ajiye muku link na application din duka guda biyu a cikin description da wajen comment. Idan kun duba duka gurare biyu ba link din ba, kada ku damu, duka zan shiga ɗaya bayan ɗaya cikin Play Store in nuna muku sunan application din, nan in nuna muku yadda ku download na application din. Bayan ka shiga Play Store da farko za ka search na application na farko mai suna Mallake. Za ka ga sunan application din da kuma logon sa. So kamar yadda kuke gani za ku gani da ina amfani da application din. Saboda haka idan ka dauko application din sai ka bude application din kamar haka. Normal dai kamar yadda ake bude application, mafi yawanci duk wani application da zaka bude zai baka permission. So hankali duk inda ya baka yace continue ko kuma allow to ka bashi, shine zai baka dama ka bude application din. So bayan ka bude application din gaba daya, da farko idan kana so ka dora hoton ka ko ka dora hoton abokinka ko na budurwarka wanda za a ga hoton yana motsi, sannan kuma ka ba wannan budurwar taka ko wannan abokin naka mamaki ta yaya hoton sa yake magana ko yake motsi kuma yake dariya. So abinda zaka yi shine bangaren hannun daman ka a sama za ga wata alamar kyamara, za ga an rubuta photo, to sai ka taba. Bayan ka taba kamar yadda kuke gani a nan, idan a lokacin zaka dauki hoto shi ka taba kyamara, idan kuma a cikin wayarka zaka dauko shi ka taba wannan alama. Kana taba sai ka bashi allow saboda sabon budewar ka ne. Bayan ka bashi allow anan sai ka nemo hoton da kake so, idan naka ne, idan kuma na budurwarka ko kuma na abokinka ko kuma na wani wanda kake so ka bashi mamaki hoton sa yana magana ko kuma yana dariya ko yana kuka haka, so sai ka nemo hoton da kake so ka sawa abin. So sai ka zabi hoton da kake so ka sawa abin. Misali zan zabi kowane iri. Bayan ka zabi hoton kamar yadda kuke gani anan zaka sa mashi alamar da kake so hoton yayi. Idan kun lura ga hoton nawa wannan yana rufe ido yana budewa sannan kuma yana motsi a hankali. Sannan idan kana so ka ƙara canja mai character na dariya ko kuma na wani abu, shi ne ake la'akari da wannan hotunan na ƙasa. Duk wanda ka taba kamar haka, kamar yadda kuke gani, za ga yana alamar wannan macen ta ƙasa. Za ga hoto ne da ɗauko amma kuma yana motsi. Bayan nan shi ma idan kana so ka canja, za ka iya taɓa wannan tsohon, kana taɓa shi ma zai koma alamar tsohon kamar yadda kuke gani. To dukkan wani wanda kake so ya canja karakter sa ko ya koma ga mas, so anan za ka sa wannan hoton. Bayan ka sa hoton sai ka zaɓi karakter anan. Bayan ka zaɓi karakter da kake so ka zaɓa, anan za ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar, so hoton zai save akan wayarka. Yana taba shiya anan zai baka dama ta ina kake so ka shiya. Kamar yadda kuke gani zaka iya taba gift din nan ko kuma text message ko photo. So misali sai ka taba gift din nan, kana taba kamar yadda kuke gani zai nuno ma please wait, sai ka jira. Yana gama shine zai save akan wayarka. Kamar yadda kuke gani shi kenan yayi save akan wayarka. Sannan kuma ka iya share din sa dukkan wani social media ko wani abu da kake so ka share. WhatsApp ne zaka iya zaba WhatsApp, zai bude ma sai ka share din sa a status ko kuma ka share din sa ga wani wanda kake so ka turawa. So hanya ta biyu shine zaka shiga Play Store. Shi ma bayan ka shiga Play Store kamar haka zaka yi searching na application mai suna split camera. Bayan ka yi searching din ta kamar haka za ka gansu da yawa. So amma wannan na farkon shi zan yi amfani da shi, saboda haka sai ka hada logon sa. Bayan ka hada logon sa za ga adadin wanda suke download din sun wuce mutum miliyan 5. Saboda haka bayan ka shiga application din sai ka taba sai ka download na application din. Kamar da kuke gani yana amfani da application din, saboda haka sai ka bude application din. Bayan ka bude application din zai fara kawo ma talla. So mafi yawanci mun san yadda muke cire talla a cikin application, saboda haka sai ka taba wannan alama kai cancel din sa, kamar za ta bude ma kamar haka. So shi amfanin wannan application din shine zaka iya hoto a lokaci daya, ya mana hoton ya zama na M2. Zaka iya tsayawa a dauke ka hoto, bayan nan kuma ka ƙara tsayawa a dauke ka hoto. So za iya haɗewa a lokaci daya, zaka kamar kukubi ne a wannan hoton. Saboda haka bayan ka bude application din kamar haka, kamar za ta bude. Bayan kamar ta bude kamar yadda kuke gani, misali wannan wayar, bayan ka sita inda ka dauki hoto za ka ga wannan alamar. Kamar yadda kuke gani wannan wayar, bayan ka seta inda kake so ka dauki hoton wannan wayar, sannan zaka iya sa hannunka a nan kai seta inda kake so hoton ya fito ma. Kamar haka za ku ga wata alamar duhu na matsar da ita. So misali bayan nan sai ka taba ka dauki hoton. Bayan ka dauki hoton sai ka jira ya gama. Bayan ka dauka kamar yadda kuke gani, so a nan ma za ga wannan kyamara ta bude, shi ma sai ka zo sai ka dauki hoton kamar haka. Bayan ka seta sai ka taba ka kunna. Bayan ka kunna za ka ga duk lokaci daya hotunan sun haɗe da wancan da wannan.
so idan kana so ka haɗe shi kada a gane a cikin application ka haɗa shi ne zaka yi amfani da wannan abun. Bayan ka amfani da shi zaka cire wannan abun gaba ɗaya. Kamar da kuke gani za ga hoton ya haɗe, wani zai iya cewa da kyamara biyu ka ɗauka ko kuma wani zai iya cewa ba da application ka haɗa ba. Haka bayan ka haɗa hoton anan zaka iya canza mai dukkanin wani filter da kake so ka canja. Kana so kai saving ɗin hoton shi na ka taɓa wannan alama. Shi kenan application din zai ma saving ɗin wannan hoton. Kai sharing ɗin sa a Facebook ko Instagram ko wani abaka to shi ma nan da zai nuno ma. Saboda haka waɗannan application guda biyu za su ba ku mamaki na ganin cewa sa hoton abokinka ko na ƙawarka ko kuma na wani ko kuma hotonka yana magana ko yana dariya ko kuma yana waɗansu alamu wanda mutum zai mamakin ta yaya hotonsa ya zama wannan abun. Sannan kuma bayan na wannan application na biyu shine zai baka dama ka ɗauki hoto a lokaci ɗaya. Bayan ka ɗauki hoto a lokaci ɗaya za ka iya haɗe shi, za a iya cewa wannan hoton MB ne ko kuma ta yaya ka ɗauki wannan hoton. Za a ga misali idan ka tsaya ka nutsu za ka iya ɗaukar hoto da kyamara ɗaya. Bayan nan sai ka zauna kuma kai alamar wannan hoton yana ɗaukar wannan hoton shi ma nan bayan ka saita anan sai ka zo ka saita wanda kamar yadda muka saita. Saboda haka kada ku manta ta mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share.